Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Dan gida na aka yi. Ake ne da Allah, wai hannu ba a kawo kayan nan bane jagwa, ake ne da Allah. Ai wallahi ina ga ma tun daga na har yanzu jiran shi nake gabaki da. Kai fa na gaya ma ka san Alhaji in dai bai sha ba, akwai matsala, akwai damuwa wai. Ni na san waye Alhaji ka gani. Ka san Alhaji, ni da ina tare da shi kullum ka ce mu wai ka san Alhaji. Shi gayan nan yayayya kawo mana kayan ma ina ga ma. Kin banza ki mutu tun yau ne kyau. Ah kai, salamu alaikum. Wani ya ake ni? Dan Alhaji. Lafiya Allah. Kai ya aka yi da ka zo tun ba hanya ce ba kyau, ina tunanin ba. Ina tunanin hanya ba kyau fa. Hanya ba kyau. Allah wallahi ni ban yadda ba saboda haka da kayan nan. Ka tantance ka je ka same ni. Ɗan nan fa ni na gama fa ban yadda da shi ba. Yanzu ni abin manan kai Alhaji. Zai iya kawo mun bogin na gama sai na tantance kayan nan. Okay, wai kana da ban da duk zaman nan da nayi aikin banza, duk zaman nan da nayi a ce wai kana da sai a kawo Alhaji kaya yana. Saboda wai duk zaman nan da nayi a ce da gane ka kai kala ba Allah ni Allah ba shiga ciki in tantance kayan nan kawai. waye kai Komanda waye ba ka wannan guda komandan makaranta allo ne. makaranta allo Baka yi. dama makaranta allo akwai komanda Akwai komanda. Cikakken komanda ma kuwa. wani